nake yan mata ina neman matar aure. Nima a kasuwa nake ɗan gayo ina cigiya ta mijin aure. Salamu alaikum al'umma mata da maza ku ɗaushinwa ilin jikiya ce al'umma wuri na kaso da ɗauniya samu fara mai kyan kira fara da muwa mai kyan sura wacce ba ta haici a gidan da so da ƙauna zan yi maka kullum da safe na gaishe ka kullum da safe na goye ka a gidan aure. Gaskiya yan mata kin yi min domin na ganki da tarbiyya da kwalliya ga kyan tafiya a gaskiya kina layi a wurin aure. Ka kyala wancan yawa take kana da ni babbar harka babana shine gwamna ga kudade mun tara na kai ka London America na kai ka Paris mu je Dubai ka gano birni. Mata na san ku da tarbiyya mata na san ku da addini da boko